Bismillahirrahmanirrahim. Gida hudu, kashi na hudu. Ci take kamar zuciyar za ta tsinke saboda fargaba da tashin hankali. Tuni ta ji wani abu ya tsokare mata a kirji yana suya. Wani irin kuka ta kuma fashewa da shi. Ta haɗe cikin wannan mawuyacin halin da bata gane inda abin ya dosa ba. Duk da cewa zargi ne take amma zuciyarta ta gama amincewa kawai Habib da wata yake waya a cikin 'yan matan estate ɗinsu. Ai da sauri ta tashi ta shiga ɗakinsa. Ta shiga bincikar karamar wayarsa don ta kula ba da ita ya fita ba. Da ƙyar ta gano ta a gaban madubi kwalbar turare ne ya kare ta. Hannunta na bari ta ɗauka ta shiga duba tun tana tsaye har ta zauna gefen gado. Ta buga ta ga bata ga sunan mace ba. Haka ne yasa ta ajiye ta kuma dawowa baya. Ƙarar shigowar ta ji ai da sauri ta matse wayar da yake karama ce. Har ido suka yi ta ɗauke da sauri. Shigowa yayi direct akan madubi ya ajiye wayarsa. Idan ta ya sauka akan wayar. Ji ta ina ma ya fita ta ɗauka yana lura da take-takenta ya ga duk ta canja tun lokacin da ya fita ya ga ta koma da sauri tun daga nan ya sha jinin jikinsa. Me ya yi mata ne? Me ke faruwa ne? Har za ta fita ya ce Zainab cak ta tsaya. Amma yau a shirye kike ko? Ya faɗa cike da murya da take mutuwar so. In ta ji ya yi mata irin wannan maganar nan to tabbas yana cikin mood ne mai kyau. Murmushi ta sake akalla dai da alama ya amshi tayinta amma tabbas ta lura borin kunya yake mata. Ita ma tana lura da yadda jikinsa ya yi sanyi. Kishi ne ya turnike ta bata san sanda ta ce masa bana sallah. Kamar abun bai wani dame shi ba, irin a ce an daɗe ba haɗu ba, a yi ta zumuɗi. Ya daga kafaɗa alright ba tare da ya sake binta kanta ba. Binsa da kallo ta yi tana ƙara gaskata hasashenta da sauri ta juya ta fice daga ɗakin. Ta yi nata ɗakin. Ta zube a gado tana mai dafe zuciyarta da ta ji tana mata nauyi. Me yasa kika yi haka ne Zainab? Abin da kike so amma kika watsar? Yau kin samu? Ina za ki kai gyaran da kika yi? Girgiza kai ta yi kamar tana magana doni. Wallahi na gwammace na shiga koma wani irin hali ne musamman yadda nake jin zuciyata na zafi. Kiran sallah ne ya katse mata tunanin da take yi da maganar filin. Ta tashi ta faɗa banɗaki ta ɗaura alwala ta tada sallah. Tana cikin sallah aka bugo wayar nan. Sau biyu ana bugawa tana idarwa ta ɗau wayar ta duba wadda aka kira sai ta ga an saka haka kawai zuciyarta ta kasa amincewa namiji ne da sauri ta kofe lambar. Kauso ce duke bakin famfo a tsakar gidansu suna faman yin waya da hankali kamar mai ɗiban ruwa. Ta ɗaga kanta ta yi sama ta ga Ammi ta kashe fitilar ɗakinta alamar za ta sauko kenan. Da sauri ta ce kawai ka zo yau ba zai dawo da wuri ba. Ok in ka ƙara soto ma za mu gani. Kamar daga sama ta ji muryar Ammi. Kausar me kike yi a nan ne tun ɗazun? Ammi ta faɗa tana mai saukowa daga benen gidan. Da sauri Kausar ta sha zamuralin hijabi ta ce ba komai Ammi. Baba ta ce wai ruwa take so. Ruwanta ya ƙare shi ne na ɗauko zan kai mata. Shigowa gidan nan ta yi, Ammi ta tambaye ta da alamar rashin yarda da ganin yadda take tsananin rawar jikinta. Ammi ni ce fa yanzu da na dawo daga karɓo awarata sai ta roƙe ni arziki. To shikenan ki kai mata ki dawo yanzu kin san dadin ku dai. Ta faɗa tana mai hayewa fat ɗin Alhajin labaran ɗin. A lokacin kuma Mummy ke saukowa daga bangaren ta ce suka haɗu. Ta ce tun ɗazu nake jiran ki sauko. Ni ko Balaraba kin ji me Alhaji yake shirin ya yi mana kuwa? Da ɗan sani Balaraba ta ce me kenan? Wai Alhaji aure zai ƙaru. Na ce to ni kam ke za a yi wa. Alhaji goce da shi. Muna so ma ya aurar da Khalid da Kabir mana amma baya ta tasu sai kansa kawai ya sani. Wallahi ko Kamal ya isa amma ya isa aure amma yaƙi. Balaraba ta ce cap in ko haka ne lalle Alhaji yana son rashin zaman lafiya a gidan nan. Mummy ta ce me zaki to? Kawai ki kwantar da hankalinki. Wane dare ne jemage bai gani ba? Ai ba wannan bane ma farkon ƙara aurensa ba. Ba ma akan mu kuma wacce za ta zauna ba. Gashi mu ba yara ba. Balaraba ta ce ba za ki gane bane Zuwairiya. Bari ki ga na yi sauri na je na gyara sashinsa. Tana shiga ɓangaren Alhajin ta zauna kan kujera da ke falon tana tafi. Me Alhaji yake son zama ne? Wata nawa da mutuwar amaryarsa amma har zai sake wani lalle? Alhaji kenan. Haka kawai ta zuciyarta tana tsananta bugu. Kwata-kwata Balaraba tsoro take a ce garar da Alhaji zai karo auren da wata za ta karɓe mata fawa da take da shi a gidan nan. Domin sai abin da ta ce. Haka in aka zo gidan sai ka ɗauka Mummy ce ke da faɗa a ji saboda mutuntakanta. Amma da yake ita ta ja girmanta kuma ta kula Ammi Balaraba kenan irin mutanen nan ne masu so a ce komai su ne a gaba irin komai su kane din nan shi yasa Mummy ta sakar mata
ta ja girmanta, wani abun kawai ta sakar mata don a zauna lafiya. Sannan bata ɗaura wa kai wahala ba, sam ita ba za ta taɓa bari ta rena ta ba, amma kuma bata hana kishiya rawar gaban hantsi. Bata da mugun kulli yasa ta ɗau Balaraba matsayin ƙanwarta, tana da kyakkyawar zuciya. Hakan ya bawa Balaraba damar sakewa a gidan, yasa kuma take ganin girman Momi. A lokacin idan Alhaji yayi aure sai Balaraba ta shiga ta fita ko ta hanyar da zai sa ya saki matar. Ko kisan mummuke yasa matar ta gudu da kanta. Shi yasa a kullum idan ya jajibo aure sai ta shiga fargaba kar ya auro wadda za ta doke ta a iya makirci. Zuwaira, Mummy ita ce matar Alhaji Labaran ta farko, yana da 'ya'ya da ita 4, duk maza. Khalil shine babba, Kabir, Kasim, sai Kamal. Daga kansu bata sake haihuwa ba. Ta so samun mace Allah bai bata ba, sai Balaraba Ammi, matarsa ta biyu. Maryam ita ce babba a wajenta. Sannan Kausar sai Ahmad da Faisal, zaman su dai kadaran kahadan. Dan sukan mutunta junansu. Alhaji Labaran irin mutanen nan ne masu zafi, sam 'ya'yansa ba sa sakewa, in dai yana nan. Can da can ba sa fita. Ra'ayin riƙa'u ne da shi. Gashi sam baya sakar musu 'ya'yan daula. Yana da kuɗi sosai, dan ɓoyayyen mai kuɗi ne. Yana da shaguna da filaye har da kamfanoni, amma babu wanda ya sani a iyalansa. Manyan 'ya'yansa ma basu sani ba saboda kar a san yana da kuɗi, yayi alkhairi. Shi ko irin maroƙan nan ma bai ba wa kuɗinsa, alkhairinsa ya ba wa almajiri sadakar naira 50 shine ƙarshe. Man 'ya'yansa ya ki buɗe musu, ya ki sakar musu. Dan Khalil da Kabir da ƙyar suka samu aiki, dan sun sha da ƙyar suka samu, sai iyayen abokansu ne suka yi musu hanya, kuma su duk sun san waye mahaifinsu, bai san sun sani ba, kawai sun zuba mai ido ne suna neman na kansu. Kasim ne mai kasuwanci, shi ma da ƙyar ya samu jari, a halin yanzu ma jarin nasa ya ƙarye, sai bin uban yake yi ya bashi yana sa mai rana. Sai Kamal shine kaɗai ya sanya wa dukiyar uban nasa ido, yake bin uban ƙafa yana wafta, shi kaɗai yake iya cin kuɗin Alhaji Labaran ta daɗi a gidan. Shi ma zai da dabara yake yi. Gashi dai duk aure suke so, ya ƙi mai da hankali wai sun yi yarinta da aure. A cikin su Khalil ne mai shekara 32, Kabir 30, Kasim 29, Kamal kuma 27. Idan suka ce aure sai ya ce akwai tanadi da yake musu. Wani irin mutum ne mai son kansa, ga murɗaɗɗen hali, sam bai damu da ci gaban yaransa ba, kansa kawai ya sani. A cikin su duk Kamal ya fi sauran son aure, kuma tun da ya gane cewa uban bai da niyyar aure, dama babban wansu Khalil, balle ma shi, ya sa ya cire auren a ransa. Yake takura uban dan ya san yadda yake samu a jikin uban, bashi da aiki sai ɗaukan mata suna zuwa hotel. Ya ƙware a bin mata, kuma babu wanda ya sani a gidansu. Ya iya tako mai cike da tsaka tsantsan. Gashi uban bai sani laifin 'ya'yansa, ko ka gaya mai laifinsa sai ya ce ba za su yi ba, shi ya san 'ya'yansa ya tsaya a kansu. Maryam da Kausar kuwa daman ya yi musu kashedin cewa sai sun gama jami'a kamin nan sun fara aiki. Maryam ce ta ɗau ƙudurin ita tana so ta yi karatu. In banda karatu babu ruwanta. Kausar kuwa ta saka kafa ta yi fatali da wannan tana karatu, amma akwai rawar kai da fati kala kala, babu wanda ba ta zuwa, da yake ta san babansu bai barin su ma wani tsayuwan da saurayi, wai su kawo saurayi gida sam, dan in ya gansu ta ƙare. To sai su yi haɗuwa a wurare da dama da samarinta. Kullum ƙaryar za a yi abu a makaranta, inda ko dadi ya tafiya shikenan zuwa fati ba kama hannun yaro. Wannan kenan. Da sauri Kausar ta ɗau ƙaramin botiki ta fice, ganin Ammi ta haye sama tana fita ta ajiye shi bakin bishiya, ta kalli agogo 7:30 da sauri ta ƙarasa fita daga gate ɗin, don ta san yanzu Jalila za ta fito fara suyar wainar fulawa da take sayarwa, in yanzu daga gidaje ana zuwa saya. Tana fita gaban gate ɗin gidan nasu ta ƙara waya a kunnenta. Kana ina ne? Ina ta bayan ki. Da sauri ta juya sai ta saki murmushi. Saurayi ne tsaye da leda a hannunsa kusa da wani gida. Ta ƙarasa ta ce ai wallahi ka kyauta Alias. Kuɗi ta miƙa mai ya bata ledar. Sai mun yi waya. Da sauri ta amsa ta shige gida, ta doshi wajen Jalila da ta fara suya. Wata yarinya na tsaye a gefenta da wani yaro ta ce sana'a goma maganin mace mai gasa, in ji Kausar tana mai tsokanar Jalila. Ta ce macen da bata da sana'a ai aurace. Dariya Kausar ta saki ta tsaya jikin bishiya ta zaro abin da ke cikin ledar. Wani sanyi ne ya ratsa zuciyarta, kamar an mata albishir da gidan aljanna. Ta tusa a cikin hijab ɗinta ta yi sauri ta juya ta shiga gidansu, dan ta san dadin su zai iya dawowa yanzu.
Tana shiga ta haye sama sai ɗakin su da yake gidan akwai yalwar ɗakuna dan shi Alhaji Labaran nasa gidan sa yayi wajen mutumin, haka ne yasa sai ya filin bayan sa na estate din ya ƙara suka samu yalwar gidan ya dawo tamfasheshe sabanin sauran da duk suka yi kyauta. Jalila kuwa ta dukufa tana soya ta ji hon na mota a tunaninta dadin su Kausar ne sai ya sa bata damu ba. A wajen gate din kuwa Fuad ne da shi da abokansa biyu a cikin wata narkekiyar mota Benz baka su duk. Kallon abokan nasa ya ce yana zuwa bari ya yi bude gate din da ya daga mai hannu. Ya fita da sauri dan ya san waccan yarinyar tana nan tana soye-soyen jarabarta shi ya rasa wata iriyar neman kuɗi ce da ita. Gashi nan baka ganin kayan kirki a jikinta kullun kayau dan gayan nan da yan matan gidan ke ita san ma bata yi illa kai tayi tozali da ita yara a zagaye da ita sai masifa take. Saki ya sanya yanzu haka kawai sai ta sa na ji kunya a friends na tun yaran gidan sarki sun zo za su gaida babata su shigo su ga ana soye-soye a cikin gidanmu. Da sauri ya karasa jin muryarta yana kai ku matsa. Hinda da ke gefen Jalila ta ce to ga dan ƙaryar nan ta faɗa ma Jalila a kunne hararar ta buga mata sakamakon tuno abin da yi masa dazu ta kauda kai. Ke Jalila me yasa ke baki ji ne wai tun da yamma kike fara zama a bakin murhu har dare kina abu duk jarabar neman kuɗin kin nan gashi har yanzu ban ga kin ka zamo yar gote ba. Jin yadda ya gwaba mata magana ta juyo duk yanda ka fassara ni dai ina wajen sana'ata ne. Kallon yaran ya ce kai ku matsa ta can bakin bishiyar duk sai suka matsa. Idonta ne ta ji ya kawo ruwa ta rasa uban me ta tsare mai. Dazu ya gama ci mata zarafi yanzu gashi ya zo bata san me ya zo da shi ba. Ta yi rantsuwa in dai yayi rashin kirki ya zo da shi to tana daidai da shi. Ya tsunkuya daidai gefenta Dalila ta dago ta kalle shi. Ta yi saurin juya fuskar ta a tsamke. Ki tashi please ki kashe wannan suyar baki na za su wuce. Bakin naka yan gwal ne da ba za su so hakan ba. Hannu ya daga zai buge bakinta ta yi saurin ta gauce jikinta na rawa ta ce wallahi Allah ka da kyan ko ba san fasa maka kai. Murmushi kawai yayi ya taba baki. Please ki taimaka. Malam sai in zaka min juye dan wallahi ba zan tashi haka ba. Wai ne asarar kulin waina na ba. Ta faɗa ta juya mai baya tsaki kawai ya saki ya laluba aljihunsa 1000 ce ya zaro ya wulla mata. Na san kulin ba zai wuce na 500 ba. Ki zubar da shi yaran can kuma ai na ga kin gama da su. Ta baki ta ce ai na koda na je. Kirawo yaran ta ta basu damin yaji ne ta kukkula musu duk suka dau flags din su wajen su 5 suka fita. Ta miƙe ba tare da ta kalle shi ba. Kullan ta dauka ta miƙa wa Hinda da take kunshe baki tana dariya. Shigar mana da shi ciki yau akwai cin bulus dan babu yadda za a yi na zubar da kulin nan. Gaba ta kai ne gobarar titi a Jos. Da sauri ta kashe wutar ta tattara wajen ta ɗebe icen suka bar wajen sai lokacin Fuad da sauri ya juya yana tsaki ya san yanzu duk sun gaji yana zuwa Hashim ya ce malam duk ka aje mutane haba uban me kake a ciki ne na san ba mai magana sai kai ka san babata akwai bacci tashin ta ne ji ne ya karasa ya bude gate din motar ta shigo lokacin Jalila ta fito dauke sauran kayan tawa baki ta cusa kai ta ce cusa kai ba ƙurjini ba sai ƙarya kai ƙarya bata yi ba kin tafiya ta sai da ta ga ko su waye ne tsaradun tsamari ne kana ganin su ka san ba daga karamin gida suka fito ba jinjina kai Jalila ce tace haka dai ta juya cikin gidan nasu da sauran kayan da ta iba tsakar gidan ta shiga falon duk su Nabila Shema Ruqayya da Farida suna zaune sai faman list na kayan auren Nabila da za su siyo yasa duk suke rubutawa a takardar Jalila ta zauna ta ja takardar kayan kitchen din wanda za su siyo lalle maimakon a bari na zo harashe ma utai mata ta wasa ina za mu jira ki da kike da sabgogi tuli gobe kawai sai dai ki mana jagora ko dan latsi dariya suka saki dukkan su Farida tace ai har mamakin Jalila nake yanda ta iya latsi kaya kiga mutun ya sakar mata da wuri Nabila ta dake tana ta faman danna wayarta ta saki dariya wallahi har mamakin ta nake nema Shema tace sai fasa mata kai kuke yi ku kalla ku ga yanda take fari da ido suka fasa dariya Ruqayya tace zan ga mijin Jalila a duniya zai sha dabara Jalila tace kai yaya Ruqayya kun samu daman saka ni a tsakiya ku yi ta zolaya na shigowar Hinda da plate din robar yaji yasa suka ce yawa aftar mu kin gama cike da jin haushin ba ana hira ba ita tace ban gama ba
kawai na kawo muku ne don ku fara ci. Ku kuma adana min hirar kan na zo a yi da ni. Dariya suka sanya cike da nishaɗi. Nan ta koma ta ci gaba. Bayan Hinda ta gama suyar nan suka koma suka kama ci. Jalila ce ta ce, Hinda, zo ki bani jakar kuɗi na. Hinda tun bayan gama cin abincin tun wainar da shiga ciki ɗaki da shi tana taya Umma gyaran ɗaki. Da sauri ta zafi kirji ta fito ta tsaya a falo. Yaya Jalila, wallahi na manta inda na aje miki kamar fa anan na shigo da shi, amma ina ga dai a wajen na bar sa. Ya Ruƙayya ta saki baki, lalle ma Hinda, baki da tunani kin san yanayin yadda gidan ne yake, amma zaki ajiye mata jakar kuɗi a waje? Na san ba zai wuce wajen ba. Dan ma baki shigo da ita nan ba. Wallahi ya Ruƙayya kamar na shigo da ita nan fa. To masu saurare zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe kuma na like mu haɗu a page na gaba.